Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu ci gaba da ƙarin bayani akan yadda ake ƙirƙirar mutum-mutumi robot. Za mu yi wani muhimmin lamari wanda yake za mu nazarci ɗakunan karatu wanda mutum-mutumi yake amfani da su. Ɗakin karatu wanda yake na harshe, ɗakin harshe da shi za mu fara a ɗakunan karatun. Na wani harshe ne wanda shi mutum-mutumi yake amfani da shi. To a shi kansa wannan harshe ɗin za mu ɗau cewa akwai ɗakin karatu wanda yake babban ɗakin karatu wanda yake amfani da shi. Shi ne ɗakin karatu wanda ake kira Rose CPP, wanda harshe na C double plus shi ne a wannan ɗakin. Shi ne babban ɗaki, babu sama da shi, kuma ya fi yin aiki da sauri. Akwai ɗaki na biyu. Ɗaki na biyu shi ne Rose Pi, wanda wannan ɗakin a nan Python yake. Shi wannan ɗakin yana da sauƙin koyo da sauƙin amfani, musamman ga mai farawa. To yanan ɗakunan kenan guda biyu su ne manya. Sai kuma mu ƙara duba ga cewa akwai wasu kuma ɗakuna na musamman na karatu wanda mutum-mutumi yake amfani da su. Su wayannan ɗakuna na musamman wanda mutum-mutumi yake amfani da su, wanda ake cewa specialized library, sun kaso uku. Za mu bi su daki-daki. Akwai ɗaki na musamman wanda ake cewa ɗakin tattalin gano hanya, ma'ana navigation stack. Wannan ɗaki ya fi kowane ɗaki muhimmanci inda abubuwa na motsi ne, dangane da mutum-mutumi, yadda zai gaba ya baya, ya yi kudu ya arewa, ya gabas ya yamma, ya sama ya ƙasa, ba tare da ya bige kowa ko ya bige komai ba. Shi wannan ɗaki yana yin amfani da algorithm wanda suke masu wuyar lamari. Misali, algorithm wanda yake gano wurare, ma'ana localization kenan, wanda zai fahimci taswirar ya nan yake, anan yake, ina aka ce je ina, me zai yi, kaza kaza. Sannan yana amfani da mai gano abubuwa wanda yake ake cewa mapping. Sannan na nemo hanya, wace ce hanyar da zai biya je kaza, wace ce hanyar da zai biya je kaza, tunda shi kaɗai da ma aka sa shi yake aikinsa, wanda ake cewa fast planning. Ya zaɓi wannan hanya ce ta bi a kowace. Da haka yana amfani da wannan algorithm ɗin kala uku don ya yi abin da ya kamata. Sai kashi na biyu wanda ake ce masa shi kuma na shirin sarrafa hannayen mutum-mutumi ne. Abin da ka ce ya ɗauko ko abin da ka ce ya yi maka, ya kamata ya yi. Wani abin yana da ƙwari sosai, wani abin ba shi da ƙwari. In ya je ya matsa wani abin sai ya rugurguza shi, in kuma ya mara sako-sako wani abin sai ya faɗa hannunsa ya je ya lalace. To ya za a yi daidai wa daida? To wannan shine muke magana, shine ake cewa mobiles. To wannan shi kuma ayyukansa yana neman ta yaya zai motsi, ma'ana motion planning, don ya yi daidai, ya riko abin daidai ko ya yi abin daidai. Sannan kuma da yaya zai sarrafa wannan abin da ya ɗauko, mai lalacewa ne ko mara lalacewa ne, shi ne ake cewa manipulation. To sai gida na ƙarshe, wanda shi kuma wannan babban gida ne na ɗakunan karatu na musamman wanda aka bar su ga kamfaninnika, ma'ana manyan ayyuka. Shi ne ake masa laƙabi da
robot operating system 1, wasu kuma suna ce masa robot operating system industrial. Ma'ana dai duk abin da ake dai na kamfaninnika ne dai, na manya-manyan aiki ne, ba ƙananan aiki ba wanda za ka yi a gida ko kasuwa ba ne, a ba irin na manya-manyan aiki ne. To wannan kenan. Akwai kuma sauran ɗakunan karatu masu amfani. Misali, akwai ɗakin da yake yana nuna bayanai na hoto wanda zai bayyana cewa ga abin da ya kamata gashi yadda ake, don ya gane yanayi da wasu suke ciki, don kai je musu illa ko kan su zo su yi masa. Akwai ɗaki na gani irin na kwamfuta, sau da ya gane mutane da abubuwa da sauran motoci ko kuma sauran abubuwa dai wanda kan su yi mar illa ko shi kare musu, wanda ake ce masa open computer vision, ko kuma ka ce open cb a dunkulewa kenan. Muhimmancin wannan ɗakunan karatu yana ba wa mutumi damar yin aiki da sauri, kuma yana inganta ayyuka tun kafin ma a haɗa masa, tun a wajen gwaji za ka ga aikin ya inganta, sannan sai ka zartar da shi. Don haka yin amfani da irin wayannan ɗakunan karatu kamar yadda muka faɗa, to shine fa jigon tabbatar da mutumi ya inganta, ya yi abin da ya kamata yi. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba. Kada mu manta da follow da like da share don wasu su ƙaru.